A yau dai Garzali Miko ya angwance da matarsa Habiba. Domin ko mai sauraro, jarumi Garzali Miko ya daɗe yana tashe a waƙa. Domin ko a yau ne mai sauraro, jarumi Garzali Miko ya yi aure da amaryarsa Habiba. Domin ko ka san cewa Garzali Miko ya taka rawar gani don ganin cewa ya fara yin waƙa. Domin ko idan za ka tuna mai sauraro, Garzali Miko da waƙar wasu yake hawa. Domin kuwa har ya kai ya kawo ƙwaƙwalwarsa ta fara bashi tashi. Domin kuwa mai sauraro ka san cewa Garzali Miko yanzu ya yi kuɗi ba kamar da ba, shi ne wannan har ya samu dama ya je ya yi aure. Kai dai mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigowarka channel ɗin nan, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sannan kuma kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai sauraro. Mun gode.